dumu-dumu ya kama wanda ya haife shi tare da matarsa a hotel suna aikata abin da bai dace ba. Ya kama su ƙiri-ƙiri wanda ya haife sa fa mahaifinsa tare da matarsa a hotel suna aikata abin da bai kamata ba. Wa iyazu billahi. Wato ‘yan uwa, idan kuka ji dalilin shi wannan mahaifin da ya bayar, za ku sha mamaki. Shi yasa abubuwa da yawa suna faruwa a wannan duniyar tamu. Wallahi wasu abubuwan idan ka kalla sai ka ga sun baka takaici, wani kuma ya baka dariya, wani kuma abin al'ajabi ne. Duniyar nan abubuwa da yawa suna faruwa. To kafin in baku labarin nan, idan wannan ne karinka na farko shigowa wannan channel namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Likido, kai mana subscribe, ka taɓa alama ƙararrawa, kai mana sharing, sannan muna so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Domin dukkan abin da muke kawowa, muna kawo su ne da dalili wanda muke so ya zama darasi a gurin 'yan uwa gabaki ɗaya, da waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Duka irin waɗannan abubuwan za su zama darasi ne a gare mu. Domin Bahaushe na cewa, idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Ku biyo mu. Baban yaron ya kasance mai arziki ne daidai gwargwado, suna da rufin asiri daidai gwargwado. A lokacin da yaron ya haɗu da ita wannan budurwa tashi, wacce suka fara yin soyayya har alaƙar tasu ta kai ga cewa sun yarda da juna, za su iya yin aure domin sun fahimci juna. Lokacin da ya sami mahaifinsa da magana aure, sai mahaifinsa yake ce masa ai yanzu bai isa aure ba. Sai yaron ya tambayi mahaifin, ya zai ce bai isa aure ba, ko me dalili? Sai ya ce ai yanzu ba shi da kuɗi, shi ba shi da kuɗi, don haka girmansa bai kai ya aure, ba zai iya riƙe mace ba saboda yana ganin kamar ɗan nashi ba shi da kuɗi, bayan fa shi yana da kuɗin. To ka san ita rayuwa yana take, kowace ƙabila da yanayin tsarinta da yanayin al'adarta, haka kuma kowane addini da yanayin tsarinsu da yanayin al'adarsu. Amma shi baban abin da yake gani, shi kuɗinsa ai kuɗinsa ne, shi ma yaron ya je ya nema. Tun wannan dalilin, wannan abin da kuka ji ina faɗa, mahaifin yaron ne da ake tambayarsa ko meye dalilinsa na zuwa ya nemi matar ɗansa ya dinga irin waɗannan abubuwan da ita, sai yake cewa wai yana ƙoƙarin taimakawa yaron ne. Sai aka ce yana ƙoƙarin taimakawa yaron ne kamar yaya. Shi ne ke yin wannan bayanin cewar ai tun lokacin da yaron zai yi aure, ya gargaɗe shi da cewar shi fa ba shi da kuɗi, ɗan nashi ba shi da kuɗi, ma'ana abin da nake nufi kenan, in kun fahimce ni. Don haka ya bari sai ya nemi kuɗi tukunna ya aure, yanzu matakinsa bai kai na ya aure ba. Amma a haka yaron yake ganin shi iya abin da yake da shi ya ishe shi iya rayuwa, zai iya riƙe yarinyar nan saboda ƙarfin soyayyar da take tsakaninsu da wannan yarinyar, ba zai iya bari ya rasa ta ba. Haka suka zo suka yi aure da yarinyar nan, suna tare da yarinyar. To ka san su kuɗi aka ce masu gidan rana ne. Idan kana da kuɗi, to za ka iya samun abubuwa da dama a wannan duniyar tamu ta maliki yawmiddini. To a taƙaice dai, shi baban wannan yaron gaskiya ya yi amfani da kuɗi ne wajen jan hankalin ita matar ɗan nasa, har ta kai ga suna aikata irin waɗannan abubuwan a bayan idan shi ɗan nasa. Lokacin da mutane suke yi wa shi yaron maganganu dangane da kamar suna ganin yanayin alaƙar mahaifin da ita matar tasa ta yi yawa, sai mutane suka fara zargi. Ka san yanzu duniya an ce ba kiwon iya dabba ake ba, yanzu har mutum ma ana kiwo. Yawanci mutum duk abin da zai yi dole sai ya yi taka tsantsan, domin mutane kowa da irin kallon da zai yi ma. Wani zai iya fahimtar ka, wani ba zai iya fahimtar ka ba. Amma in dai kana kan matakin gaskiya, to ka je ka yi duk abin da ka ga dama, ka je ka yi abinka kai tsaye. Allah yana bayan mai gaskiya, Allah zai taimake ka, insha Allahu ba za ka ƙasƙanta ba. Shi ma wannan saboda baya kan daidai,
shi yasa Allah ya nuna masa ƙarshensa tun a nan duniya aka yi walƙiya kowa ya gan shi. Wato abin da yake faruwa, wannan yaron bayan ya ji hankalin wannan matar ta wannan ɗan nasa suna aikata wannan irin waɗannan abubuwan, rana ɗaya sai shi yaron ya nemi shawarar abokanansa kan ya za a yi ya gano cewar wannan abin da ake zargi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Kamar ko da yaushe shi wannan bawan Allah da na muku bayaninsa a wancan bidiyon, wannan ma dai kusan duk bidiyon da zan dinga kawo muku shi wannan bawan Allah shi ake samu a mai ƙorafi. Idan aka mai ƙorafi shi kuma zai tracing ɗin wanda ake zargi da ko ta phone number ɗinsa ko ta Facebook ko dai duk ta wani hanya da shi ya san ya yake yi, har inda kake za a zo a same ka. To haka suka wa baban. Bayan sun tracing ɗin baban, sun zo sun same shi, sun yi tracing ɗin ita yarinyar kai, sai suka zo suka tadda ita tare da baban. Duk da farko ba su yi tsammanin cewar idan sun zo ba za su kama yarinyar ne tare da shi mahaifin shi mijin. Tunaninsu ai yarinyar kawai kamar tana ɗan yin abubuwan da bai kamata bane ba, da suka yi tracing ɗinta sai suka zo suka same su a tare. Amma yake maganar cewa ai yana ƙoƙarin taimakawa yaron ne saboda yaron ba shi da kuɗi, ba zai iya riƙe mace ba, shi yasa yake so ya taimaka masa saboda matar ya samu damar da zai riƙe matar. So da Allah abin tambaya shine, ɗanka da ka haife shi da cikinka, shin in zaka taimaka masa wajen riƙe matarsa ta haka ya kamata? Tunda kana da kuɗi ka bashi kuɗin mana. Duk abin da kake tunanin zaka iya ba wa matar ka ba wa ɗan mana, ka bashi ya kafa kansa ya samu sana'a da zai yi, tunda har yaron ya yi aure. Ko da kana tunanin a baya ba zai iya ba, in ka bashi kuɗi ba zai iya yin sana'a ba, zai je ya kashe su ta hanyar da bata kamata ba. Ai yanzu tunda ya kinkimo aure yana tare da nauyi a ƙarƙashinsa, to ya zama mai dole ne ya yi abin da ya kamata. In ka bashi kuɗi ya je ya salwantar da su, kaga ka fita haƙƙinsa a matsayin shi na ɗanka. Gobe ba zai zo ya ce baka bashi ba, kuma duniya ma ba za ta zage shi ba. Amma me yasa sai matarsa kana so ka taimaka masa baka gaya masa ba, shi kuma baka bashi ba, baka kira shi ka zauna da shi ba, ka ce to tunda ka yi auren nan dama na gargaɗe ka baka da kuɗi, na ce baka da kuɗi kar ka yi auren nan yanzu, gashi ka yi auren nan kuma ni ina ganin kamar kana wahala, ni kuma bana son haka. So don haka yanzu wace sana'a za ka yi kuma nawa ne? Ki ɗauki kuɗin nan ya ba yaron nan, ba ruwan shi da matarsa, illa iyaka a matsayin matar ɗansa zai iya mata gargaɗi da musu nasiha tare don su samu zaman lafiya. Amma ba ta wannan hanyar ya dace a ce ya dinga neman ta ba tare da ɗan ya sani ba, kuma yanzu an kama shi yana cewa wai ai ba a zo an kama shi tare da ita suna yin wani abu ba. To amma abin tambaya shine me suke yi a hotel? Ku 'yan comment section ku ne za ku gaya mana. Muna so mu tambaye ku me suke a hotel. Na farko dai ga ta nan akan gado a cikin bargo, sannan ma ba kaya a jikinta, iya ɗaurin ƙirji ne da ita. Shi kuma da aka yi nokin ma ba abin da muke zargi, ba ma wando a jikin shi. Bayan da aka yi nokin ne saka wando, tun daga shi nan daga shi sai singlet ne a jikin shi. So gaskiya 'yan uwa, abubuwa da yawa suna faruwa wanda dole sai mun dinga kiyayewa, mun dinga kai zuciya nesa. Da yawa duniya akwai mata suna nan da yawa, yadda adadin mata ma yake a wannan duniyar tamu sun fi adadin yadda maza suke. Ya kamata a ce duk sha'awarka, duk iskancinka, bai kamata a ce ka nemi matar ɗanka ba irin wannan. Kamata yayi tunda kana da kuɗin kuma kaga za ka iya, to kamata yayi ka fita waje ka je ka nemi waɗanda suke a waje, ka je ka yi duk abin da za ka yi. Amma matar ɗanka dama dole za a zo wannan ranar, dole ne sai an zo wannan ranar. Idan wannan ne karinku na farko shigowa wannan channel namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Lagido, ku yi mana subscribe, ku yi mana sharing, muna so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Muna godiya ƙwarai da gaske, sai mun haɗu da ku a wani bidiyon. Na gode.